Abi hulan nan fa. Na ka so talan. 700. 700? Nan wurin ne gwanjanga. Wurin mai gwazanga? Kawo kai. Ta ai ga su masu yi ta kabu kabu su ya kamata su samu na wanga huluna. Ya manuwa ya batun zuwa kabu kabun nan ka dawo ne ko kore da saura. Kan mu ga ba kamar ba kana can tukunna. Kai wanga kila ne sai hankali yana sama. Ya kai ya batun kwanaki na sai ka zo ka min nika shinkafa ka iya ga injimi to an samu an buge min amma bai ya an samu an buge min ka zo ka ki to ka buge min da abun ga a to kamar ba ka ki ba na ce ina wani aiki. a to ga ku ko lokaci teloli ne ba su da alƙawari ka kuma kuma su ne kasance ba ku da alƙawari wallahi Ina son magana. ni a raniya ni Sa a raniya wai me ke faruwa ne? Ko ni ba san me ke faruwa ba ko ka samu ne ka ba. Na ga yanzu ga aka zo kuma wanda ya kira shi ma a rikici. To Allah sa lafiya. Allah sa lafiya. A ranya wallahi gulma na zoji an kace karanka yanzu nan. ɗan ya ne wallahi karen da ke kawo min zuwa yanzu shekara a ce wa an kaje shi ɗan ya ne wallahi in yi da kake ka yi muna ciki an bar shi waje kun sun kace ba wani gidan mun saki Allah ɗan ya ce wallahi muna cikin sallah wallahi sai na kai ƙara ko su zo ba mu da shi wallahi to ina ga wani marahunci In na soka da kujerar nan kai za ka ci abinci kuwa? Mamanka ta baka abinci? Ka ci ka koshi? Yawwa haifin sai aka kaɗin ɗan baiwa ne. Ya karatu kan karatu yau kun yi karatu? Ya kuma kun yi karatu da yawa. Haifin ilimi. Yawwa sannan ka da zuwa. Wai ofisa kana ganin yanzu ko ana samun harka kuwa don kwana biyu nan gaba ɗaya ban samu kararraki ba sun kasa ba sa shigowa. A ranka shi daɗe akwai ƙararraki mana amma ba ƙara kwanan da za mu kama jawo mutane muna ce su kuɗi. Shi yasa nake son na ganka kusa da ni saboda akwai kada adiya kurai kuwa. ni za wa iskanci ni a ranar mafarauci duk sarin nan su famini wa zai taga sai sun da Allah ni a ranar mafarauci za mu iskanci a ce an kashe mun kare a garin su famini ni a ranar mafarauci yau sai mai shari'a ya gani wallahi a'a kai ba ma da ce sallama wallahi kai salamu alaikum ma sannu kai to kare na aka kashe kare na aka kashe ba wani boye saboda ni mafarauci ne a garin Tufamini a ranar mafarauci ba wani bai sani ba a garin Tufamini in dai horota ne akwai lokacin da na je horota kare ne kawo min zo wasu ba inda Kashe ma karen ne. a wa kashe min kare garin kare da kai magana ban gida ya kashe min kare zai kamo shi in ma yaki zuwa ka halbe shi kai Kar ka damu. ina kana ya kai damu kai ka damu in ga maka karen da ya taba kawo min tomo 75 rana guda ni da shi rana ɗaya mana Shi karan. har ɗaure daji yake karen nan kai na rane ba dokan yafiya A ƙwarai na Ai ina faɗa ma. na Kwantar da hankalin ka za ka kawo shi nan gurin inda ka kawo shi ka kawo kukanka ne gidan mutuwa. Kar ka damu. Ai nan gurin ni in dai bangaren irin wa'in na fi son irin kyasa kyasan ku ai. Ranka shi daɗe bangilo ya gudu fa. an ce kuma haka ya kai Lagos. haba magana ya kai Lagos ba na rinta da Allah ci hanci aka baku na rinta da Allah ci hanci aka baku ƙarya ne wallahi kai Harbe mishi.